ku danna musu subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Karshen magana kenan daga an ce annabi an gama tuna an kare zance. Karshen magana kenan daga an ce annabi an gama tuna an kare zance. Mai iya walita rabbana kadiran Allah kenan. Gashi yau ma na dawo da sabon kalami aikina, da nake so zan yi wa shugaban du halitta kiblana. A fahimci da ni a gurinka Allah ba kai masa geji ba. Ka daɗo tsiran ka haɗa aminci salati tsarkaka a gurin manzan da ka bai wa matsayi a babbar fadarka, wanda in ka faɗa zai aikata ba ya saba ma doka, wanda ka ba a ɗabi'o'in sani dai ko banga na aibo ba. Karshen magana kenan daga an ce annabi an gama tuna an kare zance. A salatin Allah sada alai sahabbai na roka, kamar Sayyidi Abubakar da Umar da Usman tsarkaka, Sayyidi Ali Haidar sada shi Rabbi ya rike hanyar ka, kuma bai uzuri ga mutan da suka zo dare ni sabgarka. Assalamu alaikum batulu tsoka jini ga Rasulallah, sanyin zuciyarsa a yanzu ke ce gwanar mabarkalla. Wallahi batula san ki da na ji shirai na yi madalla, ko za ka she na bar da nisan ki ba zan daina ba. Karshen magana kenan daga an ce annabi an gama tuna an kare zance. Auliya wa ina gaishe ku nunun ku annabi zaɓe na, Shehu Tijjani Shakaji Yali Shehu Barhama Gausina, Gibri masa da fituhi wallahi duka suna raina, sabagarsa annabi ce masoya ku lura ku yau duba. Baban amanna kai da kai sidi da a gurin nana, ba dare kuma ba rana a faɗi tashi sabgar zaɓe na, kai ne ka azamu muna ta yi babu Allah ya bar kauna, ko za ka she na a ɗa hannu dai ko ba zan juya ba. Karshen magana kenan daga an ce annabi an gama tuna an kare zance. Mai indararen baiwa ya ce mun kuna ji dangina, a fagen kaunar Bahamudu kar in yi bacci aikina, in fada wa halitta san ma'aiki da Fatima ne kauna, wanda duk ya rike wani ba ma'aiki ko bai yi da fara ba. Assalamu alaikum makiyin madani ya karshen burina, zarar na kira ka farin ciki ne yake cika kalbina, don Allah annabi ga bukatar da yau ke damuna, ne dai burina kar da a cire ni na kanka yau duba. Karshen magana kenan daga an ce annabi an gama tuna an kare zance. Rayuwa ta duna baka wallahi da ina san ka, na kurumce ba na son surutun da ba a bayananka, na fagauce annabi kai nake so a yau na ga fuskar ka, dan Allah annabi kar a kyale ni gana a yau duba. Kai da na rike na ga rayuwa ta tana yin haskawa, komai na faɗa tuni za a ban shugaba na yi godewa, kowa ya rike ka mijinta ba wallahi bai yin kokawa, ni na maka so bil haƙƙi ƙaunar ka ba zan daina ba. Karshen magana kenan daga an ce annabi an gama tuna an kare zance. Na ji zabta annabu babu ji ba gani kan zaɓe na, ko da daɗi ko wahala ko mutuwa ce dangina, na fagauta annabu da'iman gatan raina, raina fansa a gare ka Mamudu ba zan juya ba. Magana ta ƙare babu inda ku ga ta Rasulallah, inda ya faɗa daga rabu ne dole ai masa madalla, mai bayan duk anal hawa ni akan ka nake shela, ya mudan siriya sun ɗa wallahi kai ba wai ne ba. Karshen magana kenan daga an ce annabi an gama tuna an
ka sauka halittun rabbana sun rabauta suna cewa marhaba bika ya Mahamuda ahlan wasalan ne cewa dukkanin girma an tattare gunka ya Mahabuballah. Arzikinka muke ci duniya har kiyama nurillah, shugaba an bamu muna ta godiya gare ka Habibullah. Ka gama mana komai na durkusa gaban ka suradullah, kar a bar ni da kaina inda ka bar ni ba zan motsa ba. Karshen magana kenan daga an ce annabi an gama ina kare zance. Na riga na gane kai ne farin jakadan Allah na, wanda masu karatu farko suke gaya mana turanna. Shi yasa ni ma na riko bai tuka na sa a kasidar nan, na faɗa na ƙara kai ne kawai gare ne nake duba. Ya kamata mu waye dangi mu daina yin wani sa'insa, mu ba hanya dodar kun san rasulu babu misalinsa. Allah baya son duk wanda za ya jawa zaɓinsa, komai ilimin ka idan ka ja basu ba za ka ci riba ba. Karshen magana kenan daga an ce annabi an gama ina kare zance. Wallahi ma'aiki kai kaɗai ne madubin dubawa, ka haskaka kowa annabi na kusantar dacewa. Duniya da kiyama kai ne silar tuni kwai na cewa, domin san Allah tilas ya so ka ya baban baba. Shugaba na gode na ƙara godiya ita duba ne, banda kowa sai kai santar kaɗa haga na ɗora ne. Dan mutuncin sai da faɗi maɗa hakan da kyale ne, laifuka na zurbai na agoge su ba zan ƙara ba. Karshen magana kenan daga an ce annabi an gama ina kare zance. Sayyada alawiya aliya ke nake waƙewa. Sayyada alawiya aliya ke nake wakewa. Ni da farko na sanyo sarki ragimi, kadiran rabiyar da in zamto hadimi. Bai tuka zanga sai da nisa'il alami, ya bida ya ardiya atika ke nake waƙewa. Ya nana raba na ƙaranin kan salatin shugaba, shugaba ta gaban da ya zam a tsawon gaba. Sai ya jin abarara a bakun zainaba, a baka rukayyatu, a baka umar kun saba hasken ka ke haskawa. Alawiya aliya ke nake wakewa. Rabu sa'a hali na gidansa jininsa ne, sai ka sanyo sabon ɗa a bayyane. Kamar Saidi Umar Abakar na jikinsa ne, Saidi Ali Sayyidina Usmanu hasken kuke haskawa. Ya nana kan da juya tsaya in gaida su auliya, Shehu Tijjani Shakti Ali zan bibiya, Shehu Barhama Gausu kun ruguje tsiya. Maganar su ɗai kawai abu annabi shi kaɗai santar dacewa. Sayyada alawiya aliya ke nake wakewa. Baba ku maula ya si da sharu na habibuna, mai indararo na annabi dole na bayyana, shi ne yake fanzumar ƙauna ta nabiyina. Allah ka dube su da kadarin na musu zakiya tudun dafawa. Ya nana assalamu alaiki ya maradiya sabira, assalamu alaiki ya madaniya ƙahira, assalamu alaiki ya zuhuriya zakira. Bid'atul Mustafa Salisu ne naki yau baki ya dubawa. Alawiya aliya ke nake wakewa. Jinjina ta nake da ɗayiwa sidiya, na samu ƙaunar ki tuntuni na ruguje tsiya. Baiti na ƙaunar ki nake wankin zuciya, keke kaɗai ce idan aka soke a rayuwa za a yau dacewa. Ya nana
matar Ali Siddiqa ya ɗagira ya a gurin adali kai ku fito mu danna cikin kauna mu yi tozali imi tozali da ke ya ummul kai da hasken kike haskawa Sayyada Alawiya Aliya ke da ke wake. Dukkan azal ne nutsu a cikin kaunar gini rayuwa ta gaba ɗaya na baki tuntuni idan kaunar ki ce raina yar madani yar shugaba haurawul insiya sai ya dace da ke ta tunawa ya nana yar shugaban duk halitta wace ce yake kin fi gaban isa duba kamar yau kin tsallake soka jinin shugaba ka halitta ba yake barkan ki sai da azima dole a kai da kyau ko a yau ko kawo Alawiya Aliya ke da ke wake. wallahi sai da karshe ce daga an faɗa ita ke kama da mahaifinta alƙalin nada daga ta yi so guri kai ka ce baharun nada tafiyar ta sa ya abanna ta sahabu su ne suke furtawa ya nana sai da ƙaunar ki tilas ne zan bayyane kuma wajibi ne a soke abin ki a bayyane da akwai karatun da yau zana tuna muku ne a kibu aula dukun sauran ku tuna da kanku za ku yi ganewa Sayyada Alawiya Aliya ke da ke wake. magana ake yi ta ƙauna dole na jaddada ƙaunar ma'aiki da 'ya'yayensa ke faɗa kada ba karatu a ƙur'ani ko in faɗa kai bari in faɗa in na ma yuridu da kanku sauran kuke ta biyawa ya nana bakura shi ya san kishi na rike na saka gaba daɗi kowa ana ce ni ban san ta ba ni da ke ce kawai na sani na saka gaba ki kira ni raudar ki don Allah in gaida ke ummaki amsawa Sayyada Alawiya Aliya ke da ke wake. sai da an bani sako zane san da shi sakon masoyanki ne umma aikin san da shi sai di abakar nasidi ya ce na isar da shi da yawansu sai da suna cewa in kai da ke umma ki dubawa ya nana sai da kar da ki bar ni da kaina na ku ne baituka na da dai ya hadiya gunku ne salisun ku ne esbon ko ki matso da ni da zamo ba ni ji ba ni gani kanku sai da ki dubawa Ku danna musu subscribe domin alamar karuwa.